kwamishinan 'yan sandan jihar Karasa, masu girma manyan dakarun 'yan sandan jihar Karasa, dakarun samar da zaman lafiya na hukumar 'yan sandan jihar Karasa, 'yan jaridu, salamu alaikum. Hakika muna sane da irin gudunmawar da kuka bayar wajen samun zaman lafiya a cikin wannan jihar tamu mai albarka. Ya zama wajibi a matsayina na gwamnan jihar Karasa in fito kafa da kafa saboda in jinjina muku akan abin da kuka yi. Musamman na kawo ƙarshen masu garkuwa da mutane da suka damu wannan jihar tamu mai albarka. Barazana. Salat! Be that Police command! Barazana! 163! 1 regular 6 orders! Command number person number 244005! Mutaranza! Guard! Come up! Ready for inspection, sir! Ooh! No!